yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara rayuwa ta yi. Yaushe a gari? Allah ya jiya da daddare na shigo gashi na zo da gajiya ma. Wallahi ina gida ake gaya min ka shigo. Gashi ka zo a daidai. Garin yayi zafi. Zafi? Wallahi? To ba komai ai muna tare. Insha Allah. Ne tun da ka zama tauraro ai kakan mata yanke sara. Kai sauri mana. Wai sallama za a yi ne ko kanka za? Salamu alaikum. Sallama ai sallama. Bari a yi duka biyun. Wallahi. A mu ne. Daga ina kuke? Baka. Me ke faruwa ne? Ina auta, wajen auta muka kun wajen auta ne. Kun sanar da zo za ku zo ne? Kun sanar da shi za ku zo ne? Eh ka ji kare ne. Sai mun gaya mai. Ka san mu ko suwaye? To ba wanda ya isa ya shiga gidan. Kai? Har da wannan? Shi din banza. Kai. Ka san ko ni waye? Waye kai? To ba wanda zai shiga gidan nan dan bai ga mu wani zai shiga. Kai ka san ko mu suwaye kuwa? Mu suwaye ne? To kakan shi ta uku ita ta sha nono ta bashi. Ka isa ka hana shi? Ko na nawa ne ba wanda zai shiga gidan nan. Shi ya bani umarnin Kai ba waye wanda da zai shiga. gaske? Wannan waye ma waye dan karera mana. Dan karera kai alquran sai an shiga. Wai ya nake jin kamar Ba yara bane kuwa. Kasan tun da baka zo angon nan bari in je in gani. Sai ka zo ba gani. Ai wallahi baka isa ba. Kai me ke faruwa haka? Yawwa. Menene? Gashi nan wai ya hana mu shiga. A'a kai Sheikh Malam Awal Darakta? Ni Malam nuna masa baka san shi ba? Ni ban san sai. Yan uwan shi ne yaron ba. baka da Yan uwan shi ne. Baka da kunya. Ya muku rashin kunya ne? Wallahi kuwa. An ba kai ne. Yawwa. Ku yi hakuri, ku yi hakuri. Zo mu. Wallahi. Ku yi hakuri. Ku yi hakuri mu je kawai. Aba banza me zuban yan gaba. Yara ne ba kunya. Sagai na ai. La alquran gashi. Wallahi gashi. Wallahi ya gida. Wallahi ni ne. Ya gida. Ya aiki. Ya gari. Madalla. Kai Ikon Allah. wallahi muna nan. Ka ga yaron da ya girma. Wallahi ya ja. Wallahi ya zama ja. Ya canza gaba daya. Wallahi kuwa mutane na nesa muna ji sai dai mu ji waƙoƙi a gurinsu. Inda hali mu ma a faɗa mana wani hanya sassauƙa ko ba gaba yadda cikin sauƙi za mu samu tare. To yanzu abin da ya kamata ka san harkan social media ya yi yawa a duniya ko ba ka ba? Kwarai. Yawa to idan ka tashi kana neman sabuwar waka kana iya shiga YouTube. Ka san YouTube? Eh na san YouTube. Yawa kana shiga ga YouTube ka sa auta MG Boy za ka same su da yawa sun fi dubu. Sannan ka danna subscribe kuma ka yi like. Idan ina da wayan na Android. In kana da waya irin wannan. Ta dambale alƙur'an yana da ita. Wannan ne bai da ita. Wallahi ne yake YouTube din me? ka bari zan ma bayani ni na san komai. In yi subscribe in dan na karwarwa. Auta MG Boy. Magana ya Da gane. hali kana iya kai share. To ba matsala. Ko in danna wannan abun mai haka. Ai na gane shi da turanci ne kai ban san shi. In aka gan shi ka taba. To alhamdulillah. To gashi za mu koma kuma Allah da ikon sa mai mashin ya kawo mu. Wallahi. Wallahi kuwa. Gaskiya ka iya gangariyan waka. Wallahi ka burge ni. To da Allah mu za mu lallaba ya kamata a ce na ganka. To bismillah. Bari mu da wani Allah. Kana ina. Dan kashi daɗe. Wallahi dama na ma magana mai mashin. Shine na ce za a samu 20. 20,000 ba zai ba su. 20,000. Kama 20 ina 20 fa kace? 20 mana. Na laifi 50. Kwanan nan kai sabon album. Ko? Allah. Kana ka san za a samu wayannan magudan? Na laifi 50. Yalla bai za a samu 50 din? Hamsin a hamsin. Hamsin. Yanzu na aka siyo Ka ce ba. 20. Alhamdulillah. To mun gode ba. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode hansun din ce. Wallahi hansun din ne. To za mu wuce. Ya da na ba sai ma Allah ya dare. Ma Allah. Wallahi hansun din ce. Subhanallah. Abokina, ka dawo? To bari mu dance mu dawo. Oke za ku je. Yanzu za mu dawo. Wai da farko ba dubu 50 ba dubu 20 ka tambaye shi bane. Haka nake nufi bai gane bane. Wallahi bai fahimta bane. Ban gane ina ka san ba. Makudan kudade. Kankare na mana hankali hansun ne hansun. To an ce ga ta nan. Muna gani aka ba kuɗi ku ce ba zai baci yanzu nan. dole ne ma kawai ku ba mu. A tsaya mu gani ni. Naira hansun ce dai ga ta. Cifa. Wai ta yage ba. Wallahi a gagga ce gata. Rai zai baci. Kamanya. Ina jin kunyan ka. Kana jin kunya Zan na? cire kunyan da ke tsakani. A ba mu ka samu. Malam kawai. To gata mayu. Ba wani abin da za
Hanzin me? Kai malam. Wannan sai kun ba mu namu. Kai? Wallahi sai kun ba mu namu. Wannan ban wannan.